Akwai wani tsibiri mai cike tab da ƙanƙara, wanda a cikin tsibirin nan dabbobi da aka fi sani da suna polar bear ya fi yawan ɗan adam a cikin wannan tsibiri. Sannan kuma wannan tsibiri a baya-bayan nan ya zama sanadiyyar tankiya tsakanin manya-manyan ƙasashen duniya, wanda wannan rikici ko kuma in ce wannan tankiya tsakanin manyan ƙasashen duniya har ya kai ga yana da ƙoƙarin ɓalla wato ƙungiyar ƙawancen NATO. Barka da zuwa wannan tsibiri mai suna Greenland. Kwa iya tunanin tsibirin Greenland wuri ne kawai na ƙanƙara da sanyi, amma a zahirin gaskiya wannan tsibiri babban sansani ne na ikon siyasa da soja, kuma a yanzu haka kowa kama daga Washington har zuwa Beijing har zuwa ƙasa makamancin Rasha dukansu na ƙoƙarin su samu iko akan wannan yanki. Shin ko me yasa haka? Dalili na farko tsaron ƙasa. Ku yi tunanin wata ƙatuwar ƙofa a tekun Atlantic, ita ce ake kira GIUK Gap, wato tsakanin Greenland, Iceland da Burtaniya. Shekaru da dama nan ne mashigar da ake sa ido kan komai da komai. Idan ƙasar Rasha tana son tura jirgin yaƙinta na ƙarƙashin ruwa wanda ake kira submarines zuwa cikin tekun Atlantic, dole ne su bi ta wannan wurin. Greenland ita ce babbar ƙofa a nan, kuma Amurka tana amfani da ita wajen sa ido kan duk wani motsi da ake yi, kamar CCTV ce kawai ta duniya a cikin teku. Ba wannan kaɗai ba, dalili na biyu, a can saman Greenland akwai wani muhimmin sansani mai suna Piketty Space Base. Wannan ba sansanin jirgin sama ba ne kawai, babban ɓangare ne na garkuwar Amurka daga hare-haren makamai mai linzami. Na'urorin hangen nesa wato wanda aka fi sani da suna radar da ke wurin suna iya gano duk wani harin makamai mai linzami da aka harbo tun kafin ya iso. Idan wannan sansanin ya faɗa hannun abokan gaba, tsaron ƙasashen yamma zai shiga haɗari babba. Sannan abu na uku, akwai maganar ma'adanai. A ƙarƙashin wannan ƙanƙarar, Greenland tana cike da ma'adanai masu daraja da ake kira rare earth minerals. Waɗannan su ne ake amfani da su wajen ƙera wayoyin salula, motocin lantarki da fasahar yaƙi ta zamani. A yanzu ƙasar Sin wato China ita ce ke da iko da kusan dukkan waɗannan ma'adanai a duniya. Don haka ƙasashen yamma suna ganin Greenland a matsayin hanyar da za su iya dogaro da kansu a abin da ya shafi waɗannan ma'adanai. To, sakamakon wannan muhimmanci, kowa ya zura ido. Amurka tana nuna sha'awarta a fili, amma hakan ya tada wa ƙasar Denmark hankali, domin Greenland tana ƙarƙashin ikon Denmark ne. Rahotanni daga gidan talabijin na France 24 da BBC sun nuna cewa Denmark tana cikin fushi sosai. Haka ne ma ya sa Prime Minister ƙasar Denmark wato Mette Frederiksen ta ba da gargaɗi mai tsanani, ta ce duk wani yunƙuri na Amurka na karɓe Greenland ko tilasta ta zai zama ƙarshen ƙawancen NATO. Haka ne, kun ji ni daidai, wannan ƙawance da aka ƙera don kare duniya na iya rushewa saboda wannan tsibiri na Greenland ne. Sauran ƙasashe na Turai su ma ba kawai sun zura ido ba ne, inda ƙasashe kamar su Faransa, Jamus da sauransu sun mara wa Denmark baya, suna masu cewa ƙasar Greenland ba nasarwa ba ne. Suna ganin wannan a matsayin babban gwaji ga ikon Turai da kuma mutuncin iyakokin duniya wanda ake kira sovereignty. Turai, abin da ya fara a matsayin tsibiri mai sanyi yanzu ya zama filin daga na siyasar duniya. Akwai maganar yaƙi, akwai maganar fasaha, akwai maganar yaƙi, akwai maganar kuma akwai takaddama kan wane ne zai mallaki kuma ikon duniya. Kuma shin kuna ganin ya dace Amurka ta mallaki Greenland saboda tsaron ƙasarta? Ko kuma ƙasar Denmark tana da gaskiya wajen kare ƙasarta? Rubuta mana ra'ayoyinku a comment section, ku yi share sannan kuma ku yi following shafinmu saboda samun zafafan labaran duniya.